wa sallallahu ala nabiyil karim. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba. Muna kowa da kowa fata alkhairi, daure ka tsaya ka kalli wannan bidiyo namu na asiri namu a ƙarshe domin za ka amfana alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da izinin Allah, in dai matsalar ka kuɗi, in dai har kuɗi shine matsalar ka, yau a ce kana gidan haya ne kana so ka tashi, yau a ce kana buƙatar kai aure amma baka da kuɗi, yau a ce kana buƙatar kasuwanci amma baka da yadda za ka, yau kana buƙatar yin wasu harkokin da kuɗi wanda suka zama dole, wanda kuma ba da za ka yi. Wani yana da 'ya'ya, jikoki da iyaye duka da marayu a gabansa amma yana ta tunanin abin da zai masu, wanda kuma Allah bai hore mai damai ba. Insha Allah rabbi, in dai matsalar ka kuɗi ne, in dai kuɗi ne matsalar ka, da izinin Allah alfarmar sirrina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za ka mallake dukiya nan take a cikin sauƙi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, kamar kullum kamar ko da wani lokaci, kamar da muka saba shigo muku da ƙasaitaccen asirai na tasarifi. Insha Allah rabbi, sakamakon kwana ɗan biyu za a ji ni shiru. Insha Allah rabbi, ayyuka ne idan suka yi yawa suka cushe, to dole sai an bi a tsanaki an warware ayyuka na jama'a. Insha Allah rabbi. To amma wannan duk ba wani abu bane. Idan ayyuka suka haɗu na jama'a da yawa, to dole babu dama kawo bidiyoyi sosai har sai mun riga mun salving ɗin wayancan mutanen. Insha Allah rabbi, sannan za mu ci gaba da ɗora insha Allah rabbi, amma hakan ba wani abu bane. Kai ma ke ma za ku iya ɗaukar nan ba ku zo ku mana magana a WhatsApp domin samun tabbaci ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kan naira, dala, euro, pound, riyal, lira, dirham, rupee, ringgit, pounds, kuɗin kowace ƙasa ake buƙata za a mallake su cikin sauƙi. Kuma aikin tasarifin mu, akwai wanda suke yi man tambaya akan aikin tasarifi, adadin lokacin da yake ɗauka. Aikin tasarifi baya wuce awa ɗaya. Awa ɗaya. Minti 30 ma minti 40, awa ɗaya shine last ƙarshen sa kenan. Insha Allah rabbi, aikin mu baya kwana baya wuni kuma baya ɗauka wani dogon lokaci. Insha Allah rabbi, nan take ne a cikin sauƙi alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za a yi ɗaukar nan ba zo a yi mana magana a WhatsApp domin samun tabbacin aikin tasarifi, ƙarin bayani ingantacce daga ni ɗan gatan malam. Sannan kar a manta a daure a yi subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa saboda mun saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye. Insha Allah rabbi, masha Allah. To da kin mana kowa da kowa fata alkhairi. Za a ɗaukar nan ba zo a yi mana magana a WhatsApp domin samun tabbacin aikin tasarifi nan take cikin sauƙi. Masha Allah.